sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna roƙonka da idan kai farkon shigowa wannan channel ne da ka taimaka kai mana subscribe kana daga bisani ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Amma da farko gyara zama domin jin cikakken abin da muke ɗauke da shi a yanzu. Sirrin mallakan mijinki da yadda ake haɗin garin rumzali don ƙarin ni'ima da gamsar da mai gida. Zaki nemi kayan haɗi kamar haka: garin rumzali, ruwan kwai, garin habbatul sauda, farar albasa, gishiri. Sai bayani: zaki samu kwai 2 ko 3 ki fasa ki kawo garin rumzali da garin habba da ɗan gishiri kaɗan ki zuba a ciki, yanka albasa sai ki kaɗa sai ki soya ki dinga ci. Yar uwa, wannan haɗin yana da matuƙar saukar da ni'ima don mai gida ranar nan sai ana rirriƙe shi da za a ji.